kuma yanzu ban da wannan wallahi yan uwa musulmi lamarinmu na musulunci ya kamata faɗin wa musulmi mu rinka shawartar juna muna tattauna akan lamura haka musulunci ya gada. Musulunci ba kurum mu zo mu haɗu masallaci mu watsi kai ka je gidanka ni na je gida, wannan ba musulunci bane. A zamanin annabin da ake musu wahayi ba malam Allah ce wa amruhum shura bayan dole musulmi su sa rane kun da suke mitin musamman a wannan zamanin ya kamata a samu nan guri kamar MGC malam mai girma na musulmi tattauna kowane ranar alhamis duk kofa a buɗe take malam duk musulmi yazo duk musulmi a tattauna kan lamarin musulunci don a samu mahuta. Yanzu idan ka je nan wajen sansani malam bayan Allah babu mai ce masu qala Allah qala rasul kaman tashin kiyama da gurin su ba su bayan wani musulmi ne ba su da haƙƙi akan mu malam kun san ma abin da yake faru a cikin su to a dalilin fasadin da yake yaɗo a cikin malam sai a yi tashin kiyama an ba haka sai a yi girgiza ma a garin Difa malam an ba girgiza ma sai Allah ya mana wani kamun da ba shi bane sai ga abincin kullum sai ƙara linka yake malam dan mu ba za mu shawara mu taru mu je gurin su a kai musu taimako kuma a musu wa'azi a jakunnan su malam amma kurmun bar su karazibi duk wanda yake son ya zo malam ya farauce su kamar mi bayan wani musulmi da musulmi suna da haƙƙi akan ko ba su da haƙƙi akan mu suna da haƙƙi akan malam amma yanzu ba yahudi in zai zo ba ruwan mu ba nasara kirista in zai zo ba ruwan mu in zai kai musu tallafi duk ba ruwan ba wanda ya damu alal akalla zaka samu wani malami ya dan damu shi ma ya fara kuma ya kasa malam ya kasa lamar to sauran duk ba musulmi bane malam kuntum khayra umma Allah ce ukhra dan sabra mi dan cin abincin ku ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar khairiyya dinnan da afdaliyya kun same ta agun Allah ba dan komai ba dan umurnin ku da kyawawan lamura hanin ku akan munayen ayyuka dan haka Allah ya fifinta ku akan dukkanin al'umma. To wannan idan ban mu yi shi malam mu da al'ummar annabi Nuh me bambancin da mu da bani Isra'ila bambancin babu bambancin wa musulmi. Wannan sakacin ya yi yawa a cikin lamarin babu wanda zai irin wannan tunanin. Matasa ya kamata yanzu a gani hatta gwamnati idan wannan shugabannin 'yan farar hula suka je da wani wannan su batun da suke a inganta ilimi 'yan uwa na wanda suke kasashen waje a ɗo nauyin su mala wani ilimi suke ne ilimin boko ne ba sa magana kan ilimin addini ba kan ilimin addini suke magana ba. To wannan har yanzu gidan jiya muke wannan gidan jiya muke dan uwa musulmi duk wanda uwa musulmi a rinka sa tunani a cikin wani a kawo shawarwari masu kyau wanda za su kawo canji za su kawo sauyi a cikin al'umma. Amma irin wannan tafiya haka nan karazibe ba abin da za ta haifar da musu Allah samu gani. Wala yakhطب ala khitbati akhihi haramun ne mutun yayi mi khitba ma'ana yaje bi dan aure